sai ya ce to tunda ba waya zan gane kure na yanzu. Sai ya fara kokarin yana kokawa da ni ya fara mari na dai da farko, sai ya sama ɗayan sai ya sama yaro na wuka a wuya ya ce in kwanta in baka ba zai yanka shi. Sai na kwanta shine ya fara timin rafin ya fara kokarin min fyaɗe. Ina kuka da haka ina ta ba su hakuri na faɗa musu matan aure ne ni. Kanina guda biyu suka koma gefe suka ɓuya. Sai guda ɗaya ya fara min fyaɗe sai ɗayan ma haka. Su uku ne kuma suka shigo. Ina son a ƙwatan min ƴanci na. Sun riga sun cutar da ni amma a ƙwatan min ƴanci na. Ko ba da ni ba saboda nan gaba ni uwa ce. Kuma ni mace ce, barin su a ƙara ma wata uwa haka ko wata ƴa mace haka ba. Da farko ina kwance dai da yake da ƙannena guda biyu sun zo daga Jos. Sai na farka zafi ya tashe ni sai na ga haske a uwar ɗaki. Sai na duba na ga ƙannena duka suna kwance kusa da ni. Na tashi sai ya fito da sauri. Na ga wani ya fito da sauri sai ya ce min in na yi magana sai ya caka min wuƙan hannun shi. Sai na koma da sauri. Ina yana cikin shigowa sai ga wasu sun shigo da hijabi su biyu. Sun ma san tambayan shi ya samu waya ko kuɗi. Sai ya ce bai samu ba tukunna. Sai ya fara tambaya na ina waya. Na ce mai ba waya. Sai ya ce min kuɗi ba sai ya ce kuɗi ma babu. Shine sai ya ce in ban fito da shi ba zai kashe mu gaba ɗaya. Na ce mai wallahi ba waya a hannuna. Sai ya ce to tunda ba waya zan gane kure na yanzu. Sai ya fara kokarin yana kokawa da ni ya fara mari na dai da farko. Sai ya sama ɗayan sai ya sama yaro na wuka a wuya ya ce in kwanta in baka ba zai yanka shi. Sai na kwanta shine ya fara timin rafin ya fara kokarin min fyaɗe. Ina kuka da haka ina ta ba su hakuri na faɗa musu matan aure ne ni. Kanina guda biyu suka koma gefe suka ɓuya. Sai guda ɗaya ya fara min fyaɗe sai ɗayan ma haka. Su uku ne kuma suka shigo. Sun ce in ban tsaya ba za su yanka yaro na ƙarami ɗan shekara ɗaya da rabi. Sannan sai na ukun ya shiga ɗaki ya buɗe akwati ya ɗauka min kuɗaɗen da nake kasuwanci da su. Su biyu ne. Ban yi ba saboda sun sa wuƙa a wuyan yaro na. Suka hana ni ban yi kuka ban yi ƙoƙarin wani ihu ba. Sai da suka ɗibi kuɗin suka fita. Sai suka kullo ƙofa na shine sai na dinga ihu na sa suka ta dinga ihu. Akwai ƙannan mijina sai da suka jine shine suka fito. Shi kuma mijina ya yi tafiya bayana shine suka fito da gudu tukunna suka zo suka ji. Ina son a ƙwatan min ƴanci na. Sun riga sun cutar da ni amma a ƙwatan min ƴanci na. Ko ba da ni ba saboda nan gaba ni uwa ce kuma ni mace ce, barin su a ƙara ma wata uwa haka ko wata ƴa mace haka ba. To komai dai daga Allah ne kuma na bari wa Allah ne, amma ni na san irin abin da nake ji a zuciya. To amma na tuna dukkan wani abu na ƙaddara daga Allah ne to sai in samu nutsuwa. Amma na ji takaici kuma ina kan ji har yanzu. Ina buƙatan adalci. Ina buƙatan amin adalci. A ƙwato ma wannan mata nawa haƙƙinta don kiyaye ‘yan mata da matan aure nan gaba saboda gudun haka ya ci gaba da faruwa. Ni ya riga ya faru. Amma ba zan ji daɗi wani ya shiga yanayin da nake ciki sakamakon faruwan irin wannan abun ba. To ina bakin ciki da haka. Wannan abin ya faru akan kowa ba abu ne da zan yi farin ciki ba. Kamar yadda dukkanin wanda ya ji wannan yana bakin ciki haka zan ji in ma ba da ni ya faru ba balle da ni ya faru. Muna buƙatan adalci. Muna buƙatan adalci a mana adalci ko muna sa ran za a mana adalci.
eh bada sanin za a muna adalci insha Allah. Wayannan matasan sun samu kansu tsakiyar dare sun shiga gidaje a jiya kusan gidaje kusan 11. Abin alajibi a cikin abin da suka yi shine abin haushi shine a lokacin da suka tsallaka gidajen da suka shiga gidan wata mata wanda tana da danta mai shekara 1. Suka yi amfani da daman su suka karba kudi a wajen ta mai magudan kudi kuma suka yi mata fyaɗe. Ba abin haushi shine fyaɗen da suka yi ba mutum daya ba, mutum biyu, mutum uku suka mata fyaɗe. Wannan shine abin da ba za mu taba daukawa ba. Commissioner yan sanda na 45 CPO Awol Musa Muhammad tun da ya zo garin Bauchi ya dau alwashin idan aka samu cin zarafi na mata da fyaɗe kamar haka ba zai taba yin ƙasa a guyo ba kuma ba zai bar binciken ba sai ya yi binciken kokop.